Me ya kamata ka yi a lokacin da aka gayyace ka cin abincin walima? Bayan an gama cin abinci me ya kamata ka yi? Abu na farko shine yustahabbu lahu an yada'u li sahibaha ba'da al-faraghi bima ja'a anhu sallallahu alaihi wa sallam. An so wa mutum da zaran ya gama cin abincin walima da aka gayyace shi to yayi addu'o'i da fatan alheri, saboda hakan ya tabbata daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, an Abdullahi bin Busrin anna abahu sana'a lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam ta'aman fada'ahu fa ajabahu. Lalle mahaifinsa ya gayyaci manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi walima na abincin da yayi saboda shi, sai manzon Allah ya amsa. Da yazo falamma faraga min ta'ami, lokacin da ya gama cin wannan abinci, qala sai annabi yayi wannan addu'a yace Allahumma ighfir lahum warhamhum wa barik lahum fi ma razaqtahum. Duk sanda ka je ka ci abincin mutane ka ce Allahumma ighfir lahum warhamhum, ya Allah ka gafarta musu ka rahamce su, wa barik lahum fi ma razaqtahum, ka sanya musu albarka cikin abin da ka azurta su. Ibn Abi Shayba da Muslim da Abu Dawud duk sun fitar da shi. Sannan akwai hadisi na biyu, hadisin Miqdad dan Aswad, wanda ya bada labarin cewa shi da wasu abokansa guda biyu sun zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, suna cikin matsanancin yunwa. To a lokacin bayan suka zo sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tafi da su zuwa gidansa. Da ya je da su zuwa gidansa, annabi ya kasance yana da awaki guda 4, sannan sai ya ce wa Miqdad akan ya tace musu madarar wannan awakin, nononsu ya tace ya kawo su sha. To ya ba da labarin yadda abin ya kasance har zuwa karshe. Bayan ya ba da labarin abin da ya faru, bayan ya shayar da annabi sallallahu alaihi wasallam wannan hidima da yayi, sai manzo Allah ya yi wannan addu'a ya ce Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Ya Allah ka ciyar da duk wanda ya ciyar da ni, sannan kuma ka shayar da duk wanda ya shayar da ni. Yace shi manufar shi dama ya samu wannan addu'a ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma da wannan addu'a da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika wa aftara indakum as-sa'imun. Ma'ana bayin Allah nagartattu sun ci abincinku, mala'iku sun muku addu'o'i da fatan alheri, sannan kuma kun ciyar da masu azumi. Masu azumi sun yi buɗe baki da abincinku. To duk wani yana daga cikin addu'o'i da ake so mutum yayi, ko kuma ya ce mishi barakallahu lak, Allah sanya maka albarka. Duk wayannan hadisai sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma mutum ya ce Allahumma barik fihima wa barik lahuma fi bina'ihima. Ya Allah ka sanya musu albarka, kuma ka sanya albarka a cikin tarewa da suka yi na wannan auren. Duk wayannan addu'o'i ne wanda ana so mutum ya yi. Ko kuma mutum ya ce alal khairi wal baraka wa ala khairin ta'ir. Duk wannan ya tabbata. Ko kuma ka ce barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin, a wata riwaya kuma ala khairin. Ka ce Allah ya sanya albarka a gare ka, Allah ya sanya albarka a tsakaninku, Allah kuma ya haɗa kawunanku cikin alheri. Duk wani daga cikin addu'o'i da ake so kama waɗanda suka gayyace ka idan ka ci abinci.